Ki ba hankali Bahijja, kada ki tsananta kiyayya. Domin wata rana yana iya komawa so. What? Safwan tun da nake ban taɓa ganin cin amana ko ganin wani abu ban mamaki ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maina a gidan nan wannan abin ya faru bansa. Maina, what's going on? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahijja, wani ka kashe ba mu ne da mutunci zaki ci. Are you out of your mind? Ka kashe mutane? Amma da aka kaba ni kenan. Wannan shine musulmi ke ce mishi kaddara. Za ki kirba masara. Ku kirba masara. Wannan ba dan ayarin gidanmu bane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, wani asibiti ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba mu da wani ne. Na ba da mutu shaka wallahi ko sai ka bada ni ka jira da Nisa to kin ga su wannan kin ganin shi ne shu'umin magani ne wallahi tsada amma sai aiki na ga ya ki hankali kada su bai da daddare da ki sa mata cikin abinci ta ciki mai ta cinye amfanin kuɗin da na samu a wani ne na mai da abin da na samu yanzu na rasa kan wata.